Asiri ne na wankin idanu. Idan dai har kana so ka samu asiri na wankin ido, ka samu wannan sirri, to an gama. Ni ne naku Malam na CD mai kundin asirai, tabbas aikin asiri sai gado. Amma kafin mu baku sirrin, zan baku lambata da za ku mun tambaya akan abin da ba ku gane ba, ko wani taimako da kuke da bukata a ko ina kuke a faɗin duniya. To za ku iya min magana ne ta WhatsApp kaɗai banda kira. Ga lambar sai ku rubuta ta kamar haka. Za ku rubuta 081 24 34 79 25. Zan maimaita da Hausa. Za ku rubuta 081 24 34 7925. To idan kana neman asiri na wankin idanu, to ga sirrin asirin wankin ido nan. Ana ta cewa Malam na CD asirin wankin ido, asirin wankin ido. To ga shi nan yau mun kawo muku shi. Idan kana so idan an yi wa mutum asiri ka gane cewa an mishi asiri, to wallahi idan kana da asirin wankin ido ka kalle shi za ka gane. Haka idan an ɓoye wani abu ko wani abu aka je aka binne a wani waje, in dai kana da asirin wankin ido ko an taho da kayan laifi ko wani abu, to wallahi za ka gani. Wannan sirrin in dai ka yi shi tabbas za ka ga abin mamaki. To ga yadda ake sirrin kamar yadda muka ce dan za mu ba da sirrin. Ana samun waɗannan da kuka gani ga su nan mun ajiye su ake kira da 'ya'yan bushiya. To su ake samu. Idan aka samu 'ya'yan bushiya, ƙwaya uku ake samu amma wanda aka haifa suna jarirai wanda ba su buɗe ido ba. In dai sun buɗe ido ba za su yi ba. Waɗanda ba su buɗe ido ba kwata-kwata an haife su, to su ake ɗaukowa. In an ɗauko duka sai a cire idanuwansu ƙwaya ukun nan. Zai zama ido shidda kenan. To sai a shanya su ya bushe. Idan an shanya shi ya bushe, to ana samun dutsen kwalli dai da kuka sani ake yin kwalli, dutsen kwalli. Shi ake samu. Idan aka samu sai a haɗa da wannan idon 'ya'yan bushiyan da suka bushe, sai a dake da wannan kwallon. Idan an dake, to yayin da ka zo za ka kwanta bacci sai ka sa kwallon a idonka. Kamar dai yadda ake sa kwalli, haka za ka saka kwalli. To ana da buƙatar kai na tsawon kwana 5 ne kawai. To bi iznillahi ta'ala in dai ka yi tabbas za ka ga abin mamaki. Wallahi asirin da aka binne a guri kana zuwa za ka gan shi. Ko an zo da kayan laifi za a wuce in ka duba za ka gani cewa akwai. Ko kuma an binne wani abu ko an yi ma wani asiri. Wallahi in dai kana da wankin ido za ka gane. To wannan sirrin gashi nan na ba ku shi. In dai wankin ido ne wannan mujarrabin ne.